Da labari na soyayya ta. Kusan na yi rakiyar so a labarin na yi wasu bauta, sannan kuma na yi duk haƙuri lamarin da ya yi illata. Silar haka ne sanya a yawar kumfar gane muryata, na ɗauka ni ba zan ƙara yin so ba yau kuma ya yi ɗibata. Idan har kun tuna can a baya batun so ban yi sa'a ba, daga baya ta zo ta ce ta yi nadama ni kuma ban yi dubi ba. Wasun ku cikiyar shawarwari kuka ban muku bar ni siddan ba, silar haka mun kulla zumunci da ku da ba za a yarga ba. Da asba na tashi na yi sallah na gaida Allah, ina zaune ina addu'o'i na wani goda Allah. Sai na toya ta sai kara nan na yi sallah, na ɗauka na kara kunne na ban yi jira ba. Sallama na zanyi min a cikin nutsuwar sauti na murya, zakin muryar da sanyin da su suka fara cire na hanya. A take dukan gabobin jiki da jini na suka sauya, tana magana ina ji fahimta ce ba na iyawa. Muryar mace ce da kaji ta kasan dole kawai fara ce, kudai fatar ta koda halin ta dole guda ada ce. Kuma ma doguwa matsagaiciya daga ji mai ilimi ce, ma'ana ta zam kalar matan da maza daga ke ta yunwa. Ni dai zuciya tana sake tun daga sallama ne, abinda take faɗa bayan haka ban ji bare na gane. Kiran sunan da ta yi ne sannan hankali ne zo gare ni. Halifa SK dorai sai na ce bata saba lamba ba, ta ce na gode Allah a yau na samu farin ciki na, kuma sai na taya kamar na dan ka samu mai goge gona. Rakiyar so da kayo a san baito yau za ka zauna a cikin zuciyar da har abada ba za ta yi ma butulci ba. A ta sanda ka ba da labarin sai na ji na kama ƙaunarka, na yi ma kuka ne ma jaje domin na ji tausanka. Na yi alkawar da rai da ciki da komai nawa na baka, ina son karan Allah in ka so ni ba za ka koka ba. Ni ma na shaida duk duniya ba wata mai son ka tamkare, kuma gashi gida ana maganar cewa yau za a bayar ni. Idan har ka amince da soyayya ta za a kyale ni, sabanin haka zan kashe kaina kuma ba za mu gana ba. Ina buɗe baki zan yi magana sai na ji ta yanke, ina dubawa sai na ga wai a caji na ya ɗauke. Fuskota jardalai da sauri na jona na ji ta tsinke, da gudu na fito domin inda zan jona na kira na same ta. Mai sauraro ta waza na baka tangashi na labarin, kai ma ka ji yanda muka yi da ita domin haka ne tsarin. Amma ɗan sha ruwa yanzu tun da rai ka samu tamfarin, sannan na warware maka yadda kai karshe na labarin. Okay, mix. Sky Record Family.